wani na so kamar jannatu na yarda ni da shi zan mutu ya nuna shi da ni zai mutu mai karya ka je ka mutu ashe fashi kamar kwanta-kwanta yanga ya kashe rayuwa hakan kamar bai ya aka yi tafiyar ta kai haka abin kamar ba a rayu ba ya aka yi zaki yana da wa'ace ya dora cin kasuwa ya na ɗauki dutsen cikin wata abin kamar ba zai yiwu ba ya aka yi dabbar da ke bisa a ce ta zo ta koma ruwa hakan kamar bai hakan kamar bai. Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙalarrawa domin ganin shirye-shiryenmu a koda yaushe.